Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan bidiyo namu kuma a cikin wannan tasha namu mai suna Mr. Kashir. A wannan bidiyo namu kamar da ni alƙawari zan nuna mana yadda za mu samu hamster key 36 tare kuma da coins na hamster musamman ga wanda su ne sabbin shigowa sabon shigowa a cikin shi wannan harka ta mining wanda basu jima da fara hamster combat ba. So ga simple way da za ku tara coins guda miliyan 50 a kowane rana kuma cikin minti bai kasar 30 za ku tara su tare da key kwa 36. A farko ni link ina na kasan wannan bidiyo din zan taba shi kamar haka, sannan kuma idan mun in kuka duba daga kasan wannan bidiyo za ku ga link ɗinku, za ku iya tabo link din kai tsaye zai kawo ku zuwa cikin telegram bot kamar haka. So da ya shigo muku zuwa cikin telegram bot kamar haka za ku taba nan inda aka dan sa dan yanka hudun nan daga nan kasa za ku ga alamar inda aka ce flip. Bari zana muku wurin kamar da kuke gani nan, wannan sunan kai ku lura da shi dan za su iya su kai muku shi a sama, za su iya kai muku shi karshen dama ko karshen hagu, so za ku iya taba shi haka. So idan kuna so yanzu ku samu shi wannan 15 million da suke bayarwa, za ku zo ku taba inda aka ce flop din inda na zana muku kamar haka. Za su baku wasu yan nambobi kamar haka, sai ku matse shi haka, da zaran kun matse sai ku yi copy din shi. Ma'ana wayannan abun da na matse din su ne wannan rubutu da yake nan wurin wanda na zane kamar haka, su ne za su baku. Idan suka baku shi kuka yi copy din shi sai ku dawo zuwa cikin hamster combat naku. Da zaran ku shigo cikin hamster combat naku za ku zo ku nan inda aka dan sa alaman key din nan, za ku taba shi kamar haka. Da zaran kun taba shi zai baku wuri da za ku fasta rubutu, sai ku dan sa area da ku taba wurin. Da zaran kun taba wurin kuma za ku matse kamar haka. In kuka dan matse doguwar matsewa sai ku saki paste haka kamar yadda ake copy and paste. Okay, kuna taba redeem din nan kamar da kuke gani, ku lura da balance din mu da yake nan. Balas din mu da yake kan hamster combat mining namu, idan kuke kamar in kuna gani muna miliyan 80 da miliyan 859 ne. So ina so nuna muku amfanin shi wannan din saboda mu riga mun yi claiming din su gaba ɗaya, saura na ƙarshe ne. Za mu yi claiming din shi yanzu, sai mu ce redeem kenan. So code does not exist suka ce. So wannan code din baya aiki, za mu je mu sake nemo karin code kamar da kuke gani. Kuma za ku iya ku taba ya zo ya ce muku code din baya aiki, sai ku zo ku sake gwadawa. So yanzu bari mu sake gwadawa domin su sake ba mu sabon code. Yanzu nan sun ba mu sabon code, za mu sake yin copy na shi kamar yadda muka yi. So sai ku zo ku sake sakawa. Yanzu mun yi copy mun saka, za mu ce redeem. Kafin nan bari mu nuna muku asalin balas din mu saboda ku tabbatar yana aiki. So miliyan 859 za mu iya cewa miliyan 860. So yanzu bari mu saka yanki din da muka dauko, sai mu matse. So sai mu sake shi kuma kamar haka, sai mu ce redeem. Kamar da kuke gani gashi nan sun ce sun saka mana reward din miliyan 9,896. So wannan kwaya biyar suke bayarwa kowanne rana. Idan kai lissafi miliyan 9 so biyar zai kama kusan miliyan 50 ne. So kamar wanda suke sabbin shiga a mining din hamster combat, kuna da daman da za ku tara coins din yanzu. Allah ya ba mu sa'a. A daure a danna mana alamar subscribe, sannan a share wannan bidiyo domin yan uwa su amfana. Sannan a cikin wannan bot din kar ku manta akwai kuma wurin da ake tara key, wanda sauran botin din nan duka da kuke gani za ku yi generating code ne, za su dora ku saka ku samu key kamar yadda ne a bidiyon mu na baya. So kada ku manta ku subscribe channel din nan domin samun bidiyoyin irin waɗannan kasu ke wuce ku. Allah ya ba mu sa'a.